Malam Ila. Ya ake cikin Malam Hamza? Malam Ila, na ga kana da sauri ne a Allah ya jiya. tallahi na rantsi ma da girman Allah ina cikin yanayi ne ina gaya maka. To shikenan Malam Ila. Aure na hanya da zai magana haka ma hankalin ka. Wallahi tallahi ina gaya maka. Kuke tare da wani kuke na rantsi ma da Allah yau ina gaya maka ina cikin yanayi ne sun ce mu. Wani rabin Mansur na aya shiga yana na taimaka mutane ga addini ga kula da musulunci taimaka wa gidan marayu shi yasa na ce gaskiya na mutum ma yau wani ta nas ta Kano wallahi ni gurin shi zan hara. Ina Malam Ila. Gani nan. Ai Malam Ila ka ce mun za ku je gurin na hannun dama mai girma. Malam Sama'ila Suleiman. Wai za ka ce suna tare da Sama'ila Suleiman nan mutumin nan? Ai na hannun dama shi kenan. Dan girman Allah fa. Ai ina gaya maka shi ma Sama'ila Suleiman ɗin ina gaya maka. Da irin abubuwan da yake yi shi ma wannan mutumin gidan marayu tallafa mu inda ba su da shi matasa samun musu makarantu islamiyyu gina asibitai ina gaya ma masallatai mutumin yana taimako bawan Allah ne. To ni yanzu duk bawa wannan ba ni ya ga an ga bawan Allah ne yanzu. Malam Ila. Ai Malam Ila ni ma ban da kafa ta birni. To yanzu duk ma ba wannan ba yanzu wane ne zai mana hanya mu ga wannan ba mu gan shi. Malam Ila kenan. Malam Ila. Eh? Ba ka san wani jarumin mutum ba. Waye kenan? Ka san mutum ne. Waye kenan wannan? Wani dan kwallo ana ce da shi Malam Lukman Fara Siniyoma. Wani gaya kyakkyawan yaro wani dogo. Na san shi. I know him very well. Na gane gaya. Ni faran kaina da kaɗan gani gina ado cas-cas. Nan da ka gani cas-cas. Duk da shi. Dan girman Allah ba. Ai na gaya ma ka samu Malam Lukman Fara a Tulare. Gaskiya ne kaga kwastin da Malam Hamza suke so a kan nan fa. Suna kula da wannan tunanin da yana gaya maka. Yana tallafa matasa a gurin da kake da bukatar ka. Yau ya ga honorable Mansur na Aisha ya bukatar ka wannan. To ni yanzu ya za a yi. Ina Ila. Gani nan. To yanzu abin da za a yi. Ka gane? Ka samu numfanka. Okay. Ba kana da waya ba? Ina da waya. Ni za mu yi magana da Lukman. Saboda ni insha Allah na san ina da muhimmanci. Ya gani. Za ku magana da waya. Shi kenan Malam Hamza. Ya gaskiya yanzu a wakili ido na kawai na kosa da yanda aka ce min yana taimako ba ya kamata in daushi ne shi kenan Malam Hamza Gashi na sa. To shi kenan. to yanzu ya za a sai shi kenan Kawai zan kira ka.